amma yanzu mutanen da suke so a zaɓe su, suke so su jagoranci mutane, su za su ɗauko 'yan daba su zo su kashe mutanen da suke so su zaɓe su. Kuma yanzu muna samun labaru iri-iri na damuwa saboda manyan mutane ne ana so a canza ƙarar, ko ana so ma a soke ƙarar a janye ƙarar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban alima. Wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ce sakamakonsa wutar jahannama. Ɗaya kenan. Ya ce zai dawwama a cikinta. Biyu kenan. Sannan ya ce Allah ya la'ance shi. Uku kenan. Ya ce Allah ya yi fushi da shi. Huɗu kenan. Sannan ya tanadar masa azaba mai raɗaɗi. Biyar. To, addu'ar da za mu fara yi shine dukkanin wanda ya wannan kisan gillar, Allah ya cika masa wani alkawari. Kuma dukkanin wanda ya taimaka masa, ko ya rufa masa, ko ya janye ƙarar, ko ya kare shi albarkacin jinin mutanen da aka kashe, shi ma Allah ya shigar da shi cikin wannan wa'idin da ya wanda ya kisan kai da kanka. Wannan ita ce magana ta farko. Tilas a maganan nan saboda magana ce ta